rayuwa ta yi tsada fiye da yadda mutane da yawa za su iya ɗauka. Abinci ya yi tsada, sufuri ya yi tsada, komai yana ƙara wahala ga talaka. Shin har yaushe za a ci gaba da hakan? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka wato na Autar Hila TV. A yau za mu tattauna akan wani babban al'amari da yake damun kusan kowane ɗan Najeriya, wato tsadar rayuwa. Yau talaka yana cikin wahala, farashin abinci ya tashi, farashin sufuri ya ƙaru, kuɗin haya, lantarki da sauran buƙatun rayuwa duk sun yi tsada. Mutane da yawa suna fama da rayuwa amma ba sa iya magana. Wasu ma kullum cikin damuwa suke saboda yadda abubuwa suka sauya. To me ya jawo hakan? Kuma yaya talaka zai iya jurewa? Ku kasance tare da mu. Babi na ɗaya. A baya da kuɗi kaɗan mutum zai iya siyan kayan miya ko kayan abinci na sati. Amma yanzu ko zuwa kasuwa mutum yana jin tsoro. Shinkafa ta yi tsada, taliya ta yi tsada, mai, albasa, tumatur da sauran kayan masarufi duk sun yi tsada, sun yi tashin gauran zabi. Iyaye da yawa a yanzu suna rasa yadda za su ciyar da iyalansu. Wasu yara ma suna kwana da yunwa saboda rashin hali. Talaka yana kuka amma babu mai iya jin kukansa. Babi na biyu, wahalar sufuri. Bayan tashin farashin fetur, rayuwa ta fara wahala sosai. Kuɗin mota ya ninka sau da yawa. Mutane suna tafiya mai nisa saboda ba su da kuɗin mota. Wasu ɗalibai ne suna rasa zuwa makaranta. Wasu ma'aikata suna zuwa aiki a gajiye saboda wahalar hanya. Wannan matsala tana ƙara jefa mutane cikin damuwa da talauci. Babi na uku, tasirin tsadar rayuwa ga matasa. Matasan Najeriya suna cikin wani hali mai wahala. Rashin aikin ya ƙaru. Kasuwanci yana rushewa saboda tsadar kaya. Mutane da yawa suna rasa fata. Wasu matasa suna shiga damuwa, wasu kuma suna shiga miyagun hanyoyi saboda neman kuɗi. Wannan abu yana da haɗari sosai ga makomar ƙasa. Babi na hudu, me ya kamata a yi? Dole gwamnati ta duba halin da talaka yake ciki. A rage tsadar rayuwa, a samar da ayyukan yi, a taimaki matasa da ƙananan masu sana'a. Mu kuma a matsayinmu na al'umma, mu taimaki juna, mu rage ƙiyayya, mu ƙarfafa juna da haƙuri, domin rayuwa tana buƙatar haɗin kai. 'Yan uwa, tsadar rayuwa tana damun mutane sosai a Najeriya. Amma duk da haka bai kamata mu yanke kauna ba. Muna fatan Allah ya kawo mana sauki a kasar mu da al'ummar mu baki daya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like, ku yi comment, ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun sabbin videos din mu masu fa'ida a wannan channel mai albarka wato Autar Hila TV. Mun gode.